Hey! Wai kai? Sunana Bello Sa'adu. Labari na mummunan labari ne. Jijani na tafi. To shi ke sai an zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan da adda tsirara. Me haka? Lafiya kuwa? Abokina ka iya shirye Munakisa. Amma maza ba sa zuwa wajen, me ya kawo ka nan wajen? Gaba ɗaya Bello ya rena ni ne, ya mayar da ni sha mayar da ni jara. Rena ka yi. Saboda ya gano baka da sana'a, shi yasa ya nemi sana'a ya baka. Kuma biliyan kai ko tiriliyan ɗin da ake kira da naira ɗaya ba ta fara. Ban yi zaton akwai mutumin da ba mutuci ba. Ko ciki ɗaya kuka fito da Bello. Ka san dalili na? Ko ciki ɗaya kuka fito da Bello. Second Team Empire, a division of Prince and Gonature Limited, present Munakisa. Na kasa jurewa ne, na yi dauriya, na yi alkunya, amma gaba ɗaya bai min maganin komai ba. Haka kita kilelewa sama indosa kasa indosa kita mu aka. Haka kita kilelewa sama indosa kasa indosa kita mu aka. Indosa lelewa kimini indosa ni ko ne ni kilelewa. Indosa lelewa nazo ne juyin taku dan mazari nazo darawa. Munakisa. Before the emergence of this efficacious ravishing damsel, matsoraci shi ake barazana da hukuncin kisa. Ko ka tsaya zaka mutu, ko ka gudu zaka mutu, ko ka kashe zaka mutu, ko an kashe ka dama zaka mutu. when tension overrides emotion. Don't get puzzled. Find out the genesis and the aftermath. Munakisa. Executive Producer Jamaluddin Idris Sanam. Assistant Director Abu Sarki. Producer Tahir I. Tahir. Story Adam A. Sango. Screenplay Nasir Al-Kanawi. Munakisa, directed by Falalu A. Dorayi.